To mai sauraro, idan ka kasance wato masoyin wannan shahararren mawaƙi na gaskiya wanda soyayyarsa a cikin zuciyarka take, ba wai kawai ji kake ana son sa kuma kai ma kai following ɗin mutane ba, to ka tsaya ka saurari wannan waƙa da za mu sa muku, wacce shahararren mawaƙi Nura M Inuwa ya yi tare da fitacciyar mawaƙiyar nan wato Fati Niger. Wannan waƙa ta musamman wacce shahararren mawaƙi Nura M Inuwa ya yi tare da fitacciyar mawaƙiyar nan Fati Niger, wacce ta kasance tana ɗaya daga cikin fitattun mawaƙa mata waɗanda suka shahara a duniya baki ɗaya. Wannan mawaƙiya ta kasance muddin mawaƙi yana so ya samu ɗaukaka ta farar ɗaya, duniya ta san shi, to in dai ya yi waƙa da wannan mawaƙiya zai yi wahala ka ga wannan mawaƙi bai yi trending a nahiyarsa ba da kuma wata nahiyar. Saboda haka wannan waƙa da ka jinta ka san cewar wannan shahararriyar mawaƙiya ta san meye waƙa, kuma sannan ta iya launa abin da ake kira harshe a fannin waƙa. Ka sani fa Fati Niger mace ce kuma mai hazaƙa, mai ƙwazo, wacce duniya take ta yabanta. Saboda haka mai sauraro, wannan waƙa da zamu kunna maka ta shahararren mawaƙi Nura M Inuwa, ka tsaya ka ji ta, domin shahararren mawaƙi ya kasance fitaccen mawaƙi wanda shi ma duniya tana ta yabansa. In dai ka yi waƙa da wannan shahararren mawaƙi, na tabbatar cewa kai ma gwani ne. Domin haka ma sauraro, ku saurari wannan waƙa daga farkonta har ƙarshenta domin jin abin da muka zo muku da shi na musamman. To wannan waƙa dai na san in ka ji ta za ka ji ta kamar sabuwa, domin shekara 6 da aka yi a baya aka yi wannan waƙa. Domin kuma in dai ka saurari ta za ka ji ta tuno maka da wasu abubuwa da suka wuce a baya. Mai sauraro, kada ka manta, idan wannan shine farkon kasancewarka a tashar mu, ka daure ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, yanda da zarar mun ɗora manhajar mu za ta riske ku a duk inda kuke a faɗin nahiya